A daidai wannan lokaci za mu je shagon al'umar ne da ke yankin kasuwan bacci, inda ya baje kolin kayayyakin yadidduka wanda al'umma za su iya tagomashi da shi a wannan lokaci na sallah da ke tunkaro mu na azumin Ramadan. Wakilin namu Abdullahi Musa ya garzaya wannan kamfani na al'umar, ga kuma rahoton da ya haɗo mana kamar haka. Hakika dai masu iya magana kan ce yaban gwani ya zama dole, to wannan haka yake. A ci gaba da sauƙaƙawa al'umma tare da sauran abokanan hurɗansa idan aka ce an kama azumin watan Ramadana, shugaban kamfanin Al'umur Textile Nigeria Limited Alhaji Umar Al'umur na soke farashin kayayyakin da yake saidawa al'umma saboda albarkacin watan Ramadana, kamar yadda a wannan karan ma ya sake sauke farashin kayayyakin da yake saidawa a ilahirin shagunan da ke ƙarƙashin kamfanin Al'umur Textile Nigeria Limited, wanda ya sauke kaso 20. Mun garzaya ɗaya daga cikin shagon kamfanin Al'umur Textile Nigeria Limited inda muka ji ta bakin shugaban kamfanin. Sunan Alhaji Umar Nasiru mai itace, shugaban rukunin kamfanonin Al'umur Ventures da Al'umur Textile Limited. Gashi nan muna kan alƙawarin da muka ɗauka wa bayan Allah cewa kayan mu zamu dinga rage kashi 25 zuwa 30 cikin riban mu a tun daga 10 kafin fara Ramadan zuwa kwana 20 cikin Ramadan. To duba da yadda mutane suke ta addu'a da sauransu game da abubuwan da muke yi, mun ƙara zama da a management, ma'ana abokan gudanarwa na wannan kamfanin, mun tsawaita ranakun zuwa ƙarshen watan Ramadan, har ana gobe sallah, har ran sallah. Wannan bonanza da muka saba yi tana nan, an ci gaba da yin, za a ci gaba da yin ta. Wannan bonanza, wannan sabuwar shagon kadai ne da aka bude koko gaba daya shagunan kamfanin wannan? Duk inda mutum ya ga, duk garin Kaduna, duk inda ko ba a Kaduna ba kaga kamfanin Al'umur Textile ko Al'umur Ventures, to daidai wannan ranakun muna wannan bonanza bai ɗaya ne. Ya labarin masu sari, su ma wannan garabasan ya shafe su ko? A masu sari su suka fi morewa ma kamfanin Al'umur, su suka fi morewa gaskiya. Albishir shine su jira kaya masu inganci, masu kyau a koda lokaci, duk da kowa ya san kayan mu kaya ne duk wanda ya siya, ko da ka sai mai karamin farashi, to Allah za ka je ka amfani abin da ka siya, ba za mu ka baka kaya marasa kyau wanda wasu ke cewa wanke kuɗin ka ba. To daga bisani mun ji ta bakin ɗaya daga cikin shugabanni na wannan kamfani na Al'umur Textile Nigeria Limited. Matsayina ni ne general manager na kamfanin Al'umur. Albishir ɗin da zan musu shine sai dai in maimaita masa albishir, saboda kowane shekara mu a kodayaushe muna musu albishirin sauki daga 20 zuwa 25% zuwa 30% na saukin kayayyakin mu. Kowane irin kayan man ka zo insha Allah aka fara Ramadana ko kafin Ramadana zuwa wani lokaci karshen Ramadana ko ashirin ka yanzu har zuwa ran sallah ma insha Allah. Daga nan ne kuma muka ji ta bakin wasu daga cikin masu siya. Ismail, ina shagon babban giwa babban gayya. To daga ina ka zo? Wallahi na zo daga babban birnin Funtuwa. Ina zo ina sara ne gaskiya. Dan ni garabata ta ba karama wacce kowane lokaci a wannan kamfani mai albarka. Menene kiran ka ga sauran al'umma? Ina kira ga al'umma wannan kamfani mai albarka, ina kira ga al'umma kowa ya sashi tsaye ya dara zamtse ya zo ya kwashi wannan garabasa. Saboda farashi ne mai rahusa, wanda duk farashin da za a yi ma in ka zo za ka ga bambanci. Kuma kayan quality akwai different. Za ka isko wani quality za ka dauke sai ka zo zai nuna different, zai nuna ma bambanci. Amma wannan kamfani mai albarka duk kayan da ka je da su a kowane lokaci jama'an muradin kayan suke. Jiya wani je shekarar jiya wani ta yi na dawo jiya na koma kuma gani na dawo yau. To idan ba kamfani ne mai albarka ba, wani irin kamfani za ka kwashe wannan garabasa kaya? Yanzu haka na baro gida mata maza wawa ake, ƙananan yaro mai shekara 1-2 yana fata alkhairi, yana fata alkhairi akan wannan kamfani mai albarka. Sunana Muhammad Awal. To Malam Muhammad Awal, daga ina ka zo wannan kamfani? Na zo daga garin Kano mai albarka. Ya labarin sauƙin ne ya kawo ka ko da wani? Gaskiya alhamdulillah muna daga cikin wanda muke amfana da wannan kamfani bisa yanayin farashin kayayyakin su da sauki sosai, alhamdulillah, musamman mu masu sari, tunda mu kaga za mu dauka daga nan za mu je mu kai garin Kano mai tarin albarka, mu ma mu bonanza kamar yadda muka same shi a sauƙaƙe, mu ma mu je mu siyar da shi a sauƙaƙe.
Albishirinku al'ummar jihar Kaduna, garaɓasa ta musamman daga shagon Al'umur Textile Limited. Garaɓasa ce ta musamman domin albarkar watan azumin Ramadan ga dukkanin kayayyakinmu. Shikenan zulumi ya ƙare na inda za ku samu sutura cikin sauƙi da rahusa domin shagulgulan bikin sallah. Mai gida da uwar gida kai har ma da amarya sai ku hanzarta domin zuwa Al'umur Textile don kwasan wannan garaɓasa ta musamman akan dukkanin kayayyakinmu nau'ukan shadda, voils, materials, dan abba, kaftan, huluna. Al'umur Textile na maraba da 'yan sari da masu sayan ɗaiɗai. Za ku iya garzayawa dukkanin shagunan Al'umur Textile a faɗin jihar Kaduna wanda suka hada da shago mai lamba B38 AAM Neighborhood Center da ke lamba 2 Kashim Ibrahim unguwar Rimi GRA Kaduna, ko lamba 314 Imam Plaza Chawai Road daura da Aminu Street kasuwar Barci Kaduna, ko kuma ku garzaya Al'umur Textile da ke lamba 12 AHA Plaza bayan gidan man Shema a Tudun Wada Kaduna, ko kuma gini mai lamba 31 shago mai lamba 2 a Textile House Dutsen Ma Street daura da kasuwar Bacci Kaduna. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 070 060 20 402 ko 080 694 3189 ko 0803 4445 130 ko 0803 93 77 3 ko 070 65 35 4816. Harshen wannan rahoton kenan Abdullahi Musa Sogiji da ya ci gari ya waye. Ya waye dukan duna yayewa. To haka barkamu da dawa daga wannan rahoto na Al'umur a daidai wannan lokaci da al'umma suke ta hidima a wannan wata mai alfarma, sai mu ce Allah ya datar da mu.